لعل سبب سؤاله ظنه صلى الله عليه وسلم اعتقادهم أنه لا يحل له. abin da yasa annabi Muhammad ya tambaye su irin wannan tambaya domin manzo Allah ya zaci cewa wayannan mutane suna ganin naman nan tunda na sadaka ne bai halitta shi a bashi ba, shi yasa sai ya tambaye su don su gaya mai in ya so ya musu bayanin hukuncin Allah. Kun gane sababin tambayar kenan. In ba haka ba komai aka bashi haka yake karba, amma yanzu da ya ga nama ba bashi ba ya tambaya don zai musu bayanin wata hukunci. Ka gane ko shine iktikadin su matan annahu cewa shi sadakan da aka kawo la yahillu lahu baya halitta wa annabi don sun san bai cin sadaka, fa'ara da bayana sunnatihi sai yayi nufin ya musu bayanin yadda sunna take. Idan an ba wani sadaka shi kai ya baka kyauta, ko da baka cin sadaka ai kana cin kyauta za ka karba. Mun gane ko isra'ahum lam yukaddimuhu ilayhi, yayin da ya ga ba su kawo mishi wannan naman da suka dafa nan ba, ma ilmihi annahum la yasta'siruna alayhi, tare da cewa shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya san cewa matan nan la yasta'siruna alayhi bihi, ba zai yiwu a kawo musu wani abu su fifita kansu su hana shi ba. To tun da yau ba su bashi ba, shi da ko wani abin da ya sa ba su bashi ba, abin da ya san nan suna ganin sadaka. Mun lura ko to sadaka ko sadaka, amma shi sun yi su bashi kyauta. Fasadaka alaihim zannuhu, zaton da manzon Allah ya yi musu kuwa sai ya zama gaskiya. Wa bayyana lahum ma jahiluhu min amrihi, sai ya musu bayanin abin da ba su sani ba dangane da in an ba wani sadaka ya iya ba ni annabi kyauta, bi kaulihi da ya ce musu huwa laha sadakatun wa lana hadiyya, ita aka ba sadaka ita kuma shi ta ba mu kyauta. Mun lura ko da takkar biya zama nata, to yanzu maganar sadaka ya kayanta ne, in ta ba ni kyauta kuma ya halatta. Wataƙila dai maganar ya muku wani. To, wa fi hikimatu Luqmana ya zo a cikin maganan da Luqmanul Hakim ya yi wa ɗansa nasiha. Mun gaya muku labarin Luqmanul Hakim wanda sura guda ya sauka suratul Luqman. Allah madaukakin sarki ya magana irin yadda ya ta yi ma ɗansa wa'azi, ya yi mishi nasiha, maganganu masu ƙayatarwa, la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Ya bunayya innaha in taku miskala dharratin. Ya bunayya Luqmanul Hakim magana da ya fi inganci a wata ruwayar hadisin da yi ma ya tabbatar cewa an ba shi zabi, in ma ya zama annabi manzo ko kuma ya zama mutum mai hikima. Sai ya ce wa Allah, in dai zabi aka ba shi to a bar mishi hikima, ya haƙura. In kuma tilas annabcin ake son a ba shi zama manzo to ya karba, ya san inda ka bai da ni manzo ka kiyaye. To sai ya zabi hikima akan annabci saboda nauyin da ke cikin annabci na isar da manzanci. To malamai sun yi sabani a lokacin da aka haife shi da kuma inda ya rayu. Wayansu mutane sun ce ya rayu da annabi Dawuda alaihi salatu wassalam, wayansu wai diyan kanwan shi ne, wayansu kuma wai kazin shi ne, wato sistan ma'aifin shi, yar uwan ma'aifin shi ita ke da haifuwar Luqman. Wayansu malamai sun ce diyan Azara ne, dan uwan uban annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, amma Allah ya ja kwanaki shi har rayuwa ya fi shekara 1000 har ya zo ya zamani da annabi Dawuda alaihi salatu wasalam, wanda yana da hikimomi da yawa. Watakila wani lokaci na taba karanta muku zan tuttukan shi a ranga. To yana daga cikin hikima da ya ce ya bunayya ya kai dana izan tala'atil ma'idata, ko ma'idatu da damma, izan tala'atil ma'idatu, idan tumbi ya cika na matil fikiru sai tunanin mutum kuma ya yi bacci bai da sauran amfani. Wa harisatil hikimatu, hikiman mai shi ma da zai fada na magana a baki wannan kuma sai ta kurmance saboda tumbi ya riga ya cika, mutum tunanin shi kwakwalwar bai da sauran abubuwa da zai hit, halishin bai iya faɗi hikima kuma harisat sai ta zama bebe. Ka gane ko? Wa harisatil hikimatu wa ka'adatil a'adahu anil ibadati, sannan gabobin mutum kuma sai ya zamna yayi nauyi ya kasa tashin yayi ibada. Yasa idan tumbi ya cika
fikiran mutum sai ya yi bacci ya zama bai da sauran amfani, halshin kuma ya yi nauyi ya zama bebin da bai iya faɗi hikima, sannan gabobi kuma ya yi nauyi ya kasa tashi yin ibada. Wannan yana daga cikin zancen Luqmanul Hakim da ya wadan shi nasiha. Wakala suhununu ko sahanunu duka ana faɗi haka. Malami ne da ya rayu a cikin karni na shekara 200 da wani abu tare da manyan malamai da sun kai zamani da su Imamu Shafi'i. Shi ma ya ce la yasluhu al-ilmu liman ya'kulu hatta yashba. Wai a ce ilimi ne wani ya zama malami in dai ka ga mutum abinci in ya sa gaba shi ya cika tumbi to ilimi baya dacewa da shi. Ilimi baya dacewa da mai ci da yawa in ji Imamu Sanuni. Saboda tumbi in ya cika wallahi jijiyan sai a rasa inda take aiki, kwakwalwar bai yin free balle wani bai zo ya zamna ka riga ka occupy wurin, shi sa duk abin da ya shiga kunni an ji ba mantawa za ka yi. Wannan shine abin da wayannan mutane suke fada dangane da aibata cin abinci da yawa. Wa fi sahihil hadis ya zo a cikin ingantaccen hadisi kauluhu sallallahu alaihi wasallam, fadin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yace amma ni annabi Muhammadu la akulu muttaki'an, bana cin abinci a cikin sake jiki. Kalmar muttaki'a anan a lugan shi larabci shine mutum ya kishin gida, ai mun gane ko shine lugan larabci. Amma cikin wannan hadisi cikin zama irin na sake jiki malamai sun yi ta bayani saboda karkatar da muttaki'an, dama cin abinci a kishin gida wannan ba aikin ma masu hankali bane balle annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. to shine nan ga malam yace wal ittikahu huwa tamakkun lil akli wa taka'ab wa taka'adudi fil julusi. Abinda ake cewa al ittikahu wanda ya zo cikin wanga hadisi ma'anar ittikahu kishin gida, amma fassarar shi a cikin wanga wuri shine sake jiki a wurin zama lokacin cin abinci, wata ka'abdudi fil julusi da ainihin cika zama na guda ne na wahal guda biyu ne, malam naka dalun nawa ne biyu ko to na guda wani abu ya same shi ke to shi ku ƙara wani kalmuta rabbai wa shir'ihi, kamar mutumin da yake zama kamar foske da abin da ya kama da wannan zaman cin abinci wanda shari'a bai so shine zaman na kafa haka, in ya so ka sake jiki zuwa wanka na kasa amma kafafun su haka don kila kariya kayan abin da ke kafan ka biyu gaban kafan ka sun yi haka sannan duwawunka na kasa, to wannan abu yana sa mutum na cibe koshi. Zama maluma ce da. Wannan zama maluma ne na dubban littafi ne ba na ci abinci ba. Lokacin ci abinci ba yadda za a yi shi kenan ba. Akwai difference. Akwai difference a lokacin da za a ci abinci ba za a zamna ba haka za a zamna. Wannan zaman malamai kenan in za a zamna a duba littafi ko a daji ana fira. Amma idan za a ci abinci to wannan ba shi ne zama irin na annabi Muhammad ba. Mala yace min at-tamakkul al-jilisati allati ya'tamidu fiha al-jalisu ala matata, wanda mazauni zai dogara bisa kan abin da ke karkashin shi, wal jalisu ala hadhihi al-hayhati, mai zama irin wannan lokacin da zai ci abinci yastadi al-akla wa yastaksiru minhu, irin wannan zama in za a ci abinci irin wannan yana bari ana ta ci da yawa kana karawa baka koshi, domin dama tubiya ya sami fili ya bude abinda ke cikin duka ya sauka shi sa kana ci yana zuwa ne. Wannabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam inna ma kana julusuhu lil akli, yadda zaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a lokacin da zai ci abinci julusal mustawfizi muqiyan, yana zama ne zaman kamar mutumin da aka yi niyyar al-mustawfiz shine wanda ake niyyar tare shi, al-muqiya shine wanda yake zama bisa kan gwiwowin shi, shine zaman cin abinci kamar mutum ya yi zaman tayya. Ka san zaman tayya ka tashi bai da wuya, to shine kalmar mustawfizin,
kamar mutumin da ake niyyar razana shi sai sa manya ko a da hatta malaman ma in yaro zai ci abinci da su ya suke bari yayi irin wannan zama suke bari yayi kuma su bari ya rika kyan shi da hannu guda ana yi ana kallo guda guda waya kulu annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa inna ma ana abdun cewa ni annabi muhammadu bawa ne amma na Allah akulu kama ya akulu abdu ina cin abinci ne irin yadda bayi ke cin abinci sai sa dama bayi da masu gidansu za ci abinci irin wannan zama suke yi su manyan sahabban annabi muhammadu su da bayinsu abinci tare suke ci riga iri guda suke sawa in sun sa su aiki kuma tare suke yi wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gan wani sahabi ya aibata bawan da yake karkashinsa ya ce don Allah duba shi can ina magana da yake duba shi don bakan mace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fushi ya ce a ayyarta hu bi ummihi kama rasa abin da zaka zage shi kawai shi don kwalan umman shi ta zama baki zaka ambace shi da wannan irin wannan kalma na racist to wurin ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fushi ya hau minbari ya ce da ku bayi ne na Allah mutane ne irin ku daga yau wanda Allah ya bashi bawa karkashin shi falyakuluhu mimma ya'kul wal yulbisuhu mimma yalbis wa la yukallif alayhi fa idza kallafahu falyu'inhu ce daga yau wanda Allah ya bashi bawa abincin da kake ci wannan bawa zai ci in ka dinka riga irin shi zaka sa shi sa'an nan ka sa shi aikin da ke da nauyi in kuma ka sa shi mara nauyin ka taimake shi kuta ji annabi saboda shi abu da yana tafiya kasuwa ya sa riga sabo bawan shi ya sa irin wannan riga bawa ya aza kaya shi ma ya aza kaya saboda ba za mu kawai ya tambaye shi to yaya kuma bakin mutum kai da shi kuka yi yayi kuma kowa ya aza kaya kuma yana bin bayan ka ko ina ya ce bawa na ne ya ce kuma bawa kuma kai da shi yayi ya ce haka annabi muhammad ya hudu sai sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ma ana abdun cewa ni bawa ni akulu kama ya akulu abdu ina ci ne irin yadda bayi ke cin abinci wa ajlisu kama yajlisu abdu ina zama irin yadda bayi ke zama wa laysa ba'da al-hadith fi al-ittikai al-mayl ala shakki inda al-muhaqqiqin malam yace malan hadisin cewa ni annabi muhammadu la akulu muttaki'an ba fassaran ittikai shine al-mayl ala shakki shine mutum ya karkata a gefen shi na dama ko na hagu ba shine malan hadisin ba inda muhakkikina a wurin masanan hadisin annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wa kadhalika nawmuhu haka kuma bacci irin na annabi muhammad kana kalilan baccin annabi muhammadu kankani ne shahidat bizalika al-ahsaru sahiha labarai ingantattu da suka tabbata wanda suka zo na annabi muhammadu sun tabbatar da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba mai yawan bacci bane wa ma zalika tare da cewa baccin ma kadan yake yi fa kad kala sallallahu alaihi wasallam annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna aynayya taramani wa la yanamu qalbi cewa idanuna su suke bacci amma zuciya na kan bai bacci ji annabi muhammad wa kana nawmuhu ala janbihi al-aymani bacci annabi muhammadu kuma in ya kwanta yana kwantawa ne kan gefen shi na dama istizharan ala killatin naumi saboda shirin yayi baccin kadan kusan me yasa ina zuciya yake dama ko hagu zuciya na hagu ne shi yasa idan mutum ya kwanta kan daman shi to zuciyar na hagu yana rataye ne hakan ganga yana bugawa ize ne ka tashi dama ba ta kwanci tana amma mutum ya kwanta kan gefen shi na hagu ya kwanta bisa kan zuciya jijiyoyin da ke tare da shi duka jini ya bareke su to lokacin zai bacci mai nauyi kwarai da gaske ko da ma ya falka kamin su yi firi su zagayo kuma ya iya zaburar da shi kaga ya tashi amma ya dade yana kwance jikin ta yi nauyi domin jijiyan ba su ba zuciyan dama wanda zai farka ba saboda shi annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam baccin shi ta gefen dama ne wanda kuma yake so ya jarraba kwanta kan gefenka na dama ya doki wani lokaci wani abu kaɗan ya taye ka amma kwanta kan hagu ya doki lokaci ka yi mamaki ko ka tashi baka ga zabura ka kai wani lokaci kana kwanci
to annabi muhammad